ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa ta yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Tofa, duniya ina zaki da mu ne bayan auren Ummira dalilin baba, 'yan bakin ciki ko in ce 'yan hasada masu zamba cikin aminci, ha'inci, makirci, shishigi da ƙarar kwai a faranti suna ta ƙara yin yawa game da wannan auren. Ko auren Abubakar Bashir mai shadda ba a yi mai ca ba kamar auren lilin baba. Daman al'adar Bahaushe ce idan mutum ya abu baya taɓa ce mai san barka, dole sai an kawo lafses. To san barka ma ta yawa ya kake zama balantana Allah wadai. Mutane da dama sun hau fejin su, musamman ma wannan karan da fejin TikTok ya zama feji ne na kowa ya hau ya faɗi ra'ayinsa akan auren lilin baba da Ummira. Wasu da dama suna albarkatar auren, wasu kuma suna ganin kamar auren daman an yi shi ne domin cin amana. Auren ba zai yi lastin ba mu muka faɗa ba, muna turmuma muna yaƙi da masu faɗar irin wannan, sakamakon duk abin da za ka faɗa ka faɗi alheri. Wani matashi a shafinsa na TikTok ya fito ya ce shekara 3 kacal ko shekara 5 ya ba wa auren Ummira dalilin baba. Tur da wannan bakin hali nasa, wannan matashi an samu wasu matasan suna can su ne mai tofin alatsi ne, suna ta gaya mar abin da Allah ya ce fal ya kul khairan aw liyasmut. Wannan aure da dalilin baba da Ummira ba a taba samun auren da ya samu kalubale ba irinsa a social media. Ko auren Bashir mai sanda da suka yi alagidigo, ma'ana dai rawar alagidigo da matar tasa Hassana Muhammad, abin ya keta yanar gizo-gizo ba a irin wannan korafin ba. Turka shi kuma daman al'adar 'yan adam ne, musamman manan wanda suke shafin TikTok mutane ne masu neman ɗaukaka da neman suna, ta dole mutum yana yin abin da hankali zai dawo kansa. To a garin neman gida ana iya rasa ido, shi baki daman in ya san na faɗa bai san na mayarwa ba. Wani abu da zai ba wa mutane mamaki guda ɗaya ne, auren Ummira dalilin baba ya tsokane wa mutane a masana'antar Kannywood ido. Hakan ne aka ce wai ba kowanne jarumi ne ya je auren Ummira dalilin baba ba. Ko menene dalili? Biyo mu mun zo da hujja mai kwari har karshen bidiyon. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel, daure dan uwa kai mana subscribe, sannan ka danna alama ta kararrawa. Hakan zai ba mu kwarin gwiwar binciko muku sirrukan da ke masana'antar Kannywood cikin sauki. Kowa ya san Ummira dalilin baba, kuma kafin Ummira ta soyayya dalilin baba, jarumi Adam A Zango dan haifaffen garin Kaduna, mawaƙi kuma sannan kuma jarumi a masana'antar Kano, shi ya so ya auri jarumar, amma sai dai kawai an yi wa Adam A Zango ta fassara ne ta musamman cewa yana da sakin aure. Mai sauraro, shin da gaske ne wannan? Mu ba ma iya yanke hukunci ba, Allah shi ya bar wa kansa sani. Wai daman an ce Allah kaɗai ya san karatun bebe, sai shi ɗan uwansa bebe. Wannan dai tambayar mun ban muku ita. Batu na gaskiya, batu na biyu, auren Ummira dalilin baba ya samu kalubale, kuma daman duk abin da babu kalubale a rayuwa zaka ga bai fiye karko ba. Ai an yi hira ta musamman, sannan mun yi tattaki mun yi hira da shi angon Ummira ma'ana dalilin baba har garin Kaduna. Ya ce mana a hirar da ya bayyana mana wacce za mu sa muku yanzu, ya ce mana ka rabu da 'yan kunji-kunji da masu kalubale. Daman wannan kalubalen shine matakin nasara. Babu wani abu da kaga a rayuwa bai ya ci gaba bai sami 'yan kalubalanci ba. Kuma masu cewa zan rabu da matata Ummira, insha Allah sai sun ji kunya. Ni da Ummira mutuka raba, kuma na yi wa Ummira alkawarin cewa zan rayu da ita, zan mutu da ita, ita ma kuma taimin wannan alkawari. To gaskiya idan ku haka ne, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya sa maganar lilin baba ta zama gaskiya, Allah ya sa Ummira ta zama matarsa ta har abada. Ku masu labarin kanzan kurege na cewa Ummira ba za ta wuce shekara 3 ko 5 ba, za ta fito bakin ku ya sari ɗanyen kashi. Allah ya sa lilin baba ya ba ku kunya, turka shi. Wani abu kuma a masana'antar ta Kannywood da yana faruwa, yayin da Dauda Kahutu rararen waka wanda ake walakabi da jami'ar waka ya sa gasar waƙoƙinsa ana nan ana ta yi, har manyan jarumai ma sun fara yin waƙoƙin Dauda Kahutu rarara. Wato dai rarara ya zama shakundin, kowa ya sani dai ba kowa ne ya fiye yin jam'iyyar APC ba, amma gasar da Dauda Kahutu rarara ya sa bana ya hargitsa matasa, saboda an sa mota 3, iPhone guda 7, na bangaren TikTok ma mota 3, iPhone guda 7. Hakan ne ya sa mutane da dama suka ringa yi, wanda ma karfin abin zaka ga yana yi
ko menene hujja salo da ya sa aka yi wannan abin Allah shi ya bar wa kansa sani. Har yanzu dai gasar tana nan tana trending, daman tsawon sati biyu aka bayar a ringa yin wannan gasar, sai dai har yanzu akwai wasu matasa na gefe da suke zage-zage akan wannan gasa da aka sa, amma wai an ce mai ɗaki shi ya san inda yake mai yoyo. Duk da dai mu kawai addu'a za mu yi wa 'yan Najeriya Allah ya zaba musu shugabanni na gari, masu adalci, masu kishi, masu tallafa talakawa. Allah duk wanda zai taimaki musulunci da musulmai Allah ka ba musulmai shi. Allah Ubangiji ka ba 'yan Najeriya, Allah ka karya kafirci kuma da kafirai. Mu dai ba za mu iya cewa komai ba, fatan nasara ga 'yan Najeriya. Haka dai kuma abu yake ta faruwa a manhajar TikTok din ma. Akwai wata sabuwar rigima ta bullo tsakanin Murja Ibrahim Kunya da Ummi da Zainab. Ita Ummi dai an fi saninta da Ummi Ingallo, ita kuma Zainab a Jagayu. Wani suna da ake gaya Ummi Ingallo da ake cewa jujjuya shi. Matasa ne kuma mata wanda suka yi shura a masana'antar ko kuma in ce a manhajar ta TikTok din. Duk a cikin su wayannan matasan ba 'yan mata. Inda kwanaki aka sha rigima da Murja Ibrahim Kunya cewa ta yi aure har tana da 'ya'ya biyu amma ta fito daga gidan mijinta, take rawar alagidigo, take rawar Ingallo. Amma yanzu Murja Ibrahim Kunya ko da yaushe ta zama 'yan rikici take yi, yau ta yi da wannan gobe ta yi da wannan. Abin da zai baka mamaki, abin da zai baka al'ajabi, mutane masoya Murja Ibrahim suna ganin akan gaskiyarta take yin rikici, saboda yanzu tauraruwarta ne take haskawa, ludayinta ne yake kan dawo da ita da wani Idris wanda ake wa lakabi da mai wushirya turkashi. Wani abu da ya je ya dawo, rikici ya balle ne. Zainab Ingallo wayanda suke rawa ne, rawar iya shege, rawar ta rashin mutunci. Duk wanda ya nemi ya gaya musu gaskiya ko ya gaya musu su gyara, duk da dai an ce gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba, sai ya zama makiyinsu abokin rigimar su. Daman abin da babu ruwanka daɗin kallo ne da shi. Hakan dai Murja Ibrahim Kunya ta kundin bala take cewa za ta gyara musu, dole sai sun zama daidai. Haka ne, to rigima fa ta barke yanzu a junansu suke ta zage-zage, suke zagi ta uwa ta uba, wanda Allah ya rufa mai asiri ina shi ina wani zage-zage. Ana neman halak yacce za a rufa kai asiri, ku kuma kuna neman ku tona kanku asiri. Iyayen da suka haife ku madadin ku saka musu da alkhairi, kun zo kuna saka musu da zage-zage. Ko da yake duk wanda daman ka yana irin wannan abin ya fi tsare kafarsa, ya fi tsare kansa. Mu dai fatan nasara da fatan Ubangiji Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu. Ubangiji Allah ya sa komai za mu yi shi domin turbar addinin musulunci. Wannan abin yana ciwo musu tuwa ƙwarya, yadda mutanen suke shiga rigar musulunci suke iya shegen su. Wannan manhaja ta TikTok dai ta zama kawai gida biyu maganin gobara. Idan kana buƙatar dariya za ka shiga TikTok, idan kana buƙatar a baka haushi za ka shiga TikTok. Haka ne ma masana suka kira ɓangaren TikTok da mentality hospital. Mun gode.